za ta so ni nima idan Allah duk daban da komai. Ina talari bai lungu-lungu da sakunan gari, hannuna dauke da koko ina ta zaga gari. Ba wai barar abinci nake ba, na shafura da sukari, abokiyar zama nake nema ko zan yi kaddare. Su ne cika zuciya na rasa inda zana ajiye, maza ta zo ta ban ragamar ta na ja gabar ta na biye. Ni wani ba ta raina da rayuwa ta sa kai, amma ta so ni nima idan Allah zo cikar ta saka komai. Ina da ilimin bautawa Allah sallah salati, sannan idan masoya ta taifi shi zana mata baiti. Kuma zaki ce sau ɗaya sau biyu sau uku a jere saiti, duk ran da rabi ya bayar mace in ya hana mi salati. Wadda ta so ni zan so ta har iyayenta babu bambam, zanen kula da ita da ƙarfi na zan rike ta kamkam. Sannan kiyaye dokoki bancin haƙi da ki samsam, ki buri na so ni dan Allah idan ban da komai. Ni ba dare nake nema ba, kawai ta zama ta gari. Da so samu na san mai tsafta sannan mai yawon zikiri, na samu wanda kodin yaya na gaba na fahari. Yan mace ta gari ita ce nutsuwar da kal'amari. Wai yanzu zamani ya kai, bayan ta taka sai ga kai, indai an samu ina bukata